an jeho bom daga sama aka kashe masu taron maulidi a jihar Kaduna a arewacin Najeriya. An jeho bom daga sama a jihar Borno aka kashe jama'a da dama a Maiduguri a arewacin Najeriya. An jeho bom daga sama a jihar Yobe aka kashe jama'a da dama a kasuwa a arewacin Najeriya. An jeho bom a Zamfara daga sama aka kashe jama'a da dama a arewacin Najeriya ne. An samu mafarauta a kudu da aka kashe su 'yan arewacin Najeriya ne. An tashi ƙauyuka da dama wanda suka bar gidajensu suka dawo cikin birane a arewacin Najeriya ne. Atiku Abubakar ya fito takarar shugabancin ƙasar nan, masu kushe shi 'yan arewa ne. Kwankwaso ya fito takarar shugabancin ƙasar nan, masu kushe shi 'yan arewa ne. Hamza Al-Mustapha ya fito takarar shugabancin ƙasar nan, masu kushe shi 'yan arewa ne. An kirɓa mana tsadan man fetur, kaya sun yi tsada, mun rasa abin da ake yi da kuɗin subsidy. An ƙaƙaba mana haraji